Muradin zuciya a bar ni da ke mi rayuwa asali. Muradin zuciya a bar ni da kai mi rayuwa a bashi. Burin zuciya ta shine in ganne kusa da ke, ga ki da kyau ga kwalliya 'yan mata ki zo da mun share ke. Fuskar ki idan na duba bakin ciki fita yake, gani da gogo na taho na duka ki bani zuma ta so asabe. Soyayya ta shige ni, zuci ba ta fita ba. Ka zamo mini sani a inda ba su shiga ba. Lambunan na masoya mai daɗin yin hira, ga guri ka tsugunna don ka bani nishaɗi a bashi. Zuciyar kike bani in gwatawa ki duba, soyayyar ki a raina ni ba za ta fita ba. Walla zan tafi yaƙi akan ki juyo ki duba, gimbiya kike gona kin wuce duk mata asali. Za ka ɗara su a zuciya musu rata, a daga cikin 'yan mata ni na zamo 'yar gata. Kai ka bar ni da kaina, zo ka bani kulawa a bashi. Gani gaban ki na zo na duka a yau ni da ke zan je ziyara. Za mu je Saudiya ni sallah domin mu roƙi Allah da ya bani diya mai sallah albarkacin manzo rasula. Allahumma salli wa sallim ala har ahlihi wa sallim.